Bibi ka so wani abu? A sai kin faɗa Bibi. Da kuma waka da ke soyayya da soyayya mai zuciya. Ya bacin kawo kuka gidan mutuwa. Kin dai shirya ko? A shirye nake sa. Ina son ki na yaba da halin ki. Can jiki da su sahiba da hannun ki bar ruwa. Amma waka ta yi daɗi ta sa ni tsammani ma dole in maka waka a rera maka mai daɗi. Ina son ka na yaba da halinka kin jiki da surarka sahibi da hannunka Inda yi haka ne gani fa na fece an san in sa kaina a damuwa.